Dan Allah. Ba zan so kayana ba. Dole ki so shi fa. Kin san akwai masu yin sinacin fa. Yau. Akwai fa masu yin sinacin. Sinacin? Eh mana. Ke yanzu zan fara ma aiki da suna na Ishuwa. Duk wannan fa ya ga saurayin ki na miki abu fa bin shi ake yin gaya miki. Sa nake kan kayana. Wallahi. Yadda ya ce ko da na tafi, ba gidan nan fa ba zai nima budurwa ba. Kin ga laifin sa? Ko ba kyan nan wallahi duk wani ya nima wallahi sai na miki jagoran gaya miki. To shikenan ga wani tunda kake da ni goyon baya. Kai? Kama da mu kai ta Maiduguri a garin. To yanzu ya aka yi. Maiduguri da ki tafi? Na ga Maiduguri. To ina kike so kuma? Ita ba ki kara Maiduguri ba. Ita tace ba ta yi kara Maiduguri ba. Kawai ni kan Maiduguri ne. Wallahi kin yi mana. Kawai ni kan Maiduguri ne. Eh mana. Sai ni ma za a shiga da ni. Eh mana. Ina ke. Ba Maiduguri ba asalin shi wa.